Jama’a, assalamu alaikum. A yau za mu kawo muku yanda ake gudanar da biki na ɗan shugaban ƙasa Buhari, wato Yusuf Muhammadu Buhari, wanda shi ne ɗan president ɗin ƙasarmu ta Najeriya, sannan da S da wadda za a aura masa, Zara Nasiru Ado Bayero. Kai kanka ka san cewa wannan bikin ido zai ga abubuwan da bai taɓa gani ba. Domin bikin ya tsaru na ɗan manya ne da ‘yan manya. Shi dai wannan yaron ya kasance ɗan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda a lokacin neman mulkin mahaifinsa, wato Muhammadu Buhari, yana cewa a yi tattali domin a ga abin da ya kamata. To, za mu ga a bikin ɗansa wani irin tattali zai nuna mana, kuma sannan ya zai yi ya tattala arzikin da ake yi, da yake cewa talaka ya yi tattali ya yi tsantseni. A yanzu za mu kawo muku sababbin hotunan da aka saki na bikin wannan ɗan shugaban ƙasar tamu, wato Yusuf Muhammadu Buhari, President of Nigeria, tare da masoyiyarsa Zara Nasiru Ado Bayero, wanda a yanzu haka yau Juma'a 20 ga watan August, wanda ya shekara ta 2021, wanda za a gudanar da wannan bikin a can masarautar da ke Bichi local government da ke Kano state. A yanzu dai ga hotunan nan za ku yi ta gani waɗanda aka sake su lokacin bikin nan, sannan kuma za mu ga wani irin manya-manya ne na Najeriya waɗanda za su gabatu wannan gagarumin bikin, kuma za mu ga irin wadaƙar da za a yi da kuma ƙorafin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a kan a yi tattali a yi tsantseni a jiha. Sannan za mu ga a bikin ɗansa za a yi tsantseni a yi tattali. Ku biyo mu a sannu a hankali, za mu kawo muku duk yanda take gudana a cikin wannan jihar Bichin. Yanzu dai ku gama kallon waɗannan hotunan kafin mu ɗora muku. Kada ku manta ku danna mana subscribing a wannan YouTube channel ɗin tamu mai suna Gidan Littafi TV, wadda take kawo muku labarai na duniya kala-kala, sannan kuma tana ɗora muku daɗaɗɗen labarai na littafi na yaƙi na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Sannan wannan tashar tana zaƙulo muku labarai na gaskiya waɗanda suka shafi ‘yan Kannywood, da waɗanda suka shafi manya-manyan ƙasarmu, da wanda ya shafi siyasa, da wanda ya shafi badaƙala ta rayuwa, wato kidnapping, Boko Haram, da dai sauran wasu duk muhimman abubuwa da ya kamata mu dinga san labaransu. Duk wannan tashar mai suna Gidan Littafi TV za ta dinga kawo muku su daki-daki, domin farin cikinku shi ne namu. Kada ku manta, za mu ci gaba da kawo muku labarin ɗan shugaban ƙasa Yusuf Muhammadu Buhari tare da masoyiyarsa Zara Nasiru Ado Bayero a cikin wannan tashar tamu. To, masoya ku shaƙata da wannan kafin mu ɗora muku ci gaban wannan labarin da kuma yanda bikin nan zai gudana na Yusuf Muhammadu Buhari da irin wadaƙar da aka yi da kuɗi, waɗanda idan na tsaya zayyano muku a baki, ko kanku za ku iya zata na faɗa ba daidai ba, amma an ce gani ya kori ji. Ku biyo mu a shaƙata da wannan daɗaɗɗen shirin daɗaɗɗen wannan waƙar tamu. Bye.
sinasara.